Maganar aure na da kai ya kusa kuma gashi gudu na kake yi. Inda ka san zangan ka baka zuwa. Ai zuwa ne sanan miki na fasa fas ba ni ba ke. Me nan muka dan Allah da zaka ce ka fasa aure na idan wani abu nan muka sai ka faɗa min in baka hakuri. Ne ra'ayina ne tsayuwar gwaman jaki ne banga naga kawai ya cancanta rabu da ke. Na gano wata wacce tafi ki ilimi tafi ki ilhama tafi ki tunani da duk hankali. Bai sai da je masu uku tana dora mu. Na shiga uku. Akwai abin da ka nemi a guri na ka rasa da zaka. Ai za kika ban dau danya karana daga kela muke a tsakiyar kaba billahi ladi. Ai yanzu me zaki jin ga miki yanzu iyaye na zan tarkato su su an shi duk abin da na kawo wajen ki. Kun ga ma tafiya ta zan tsallake in yi tsallan kurege in ƙara gaba. Dan Allah kai hawo. Ke wash ki kyale ni kawai. Banda kawai. Daban ne a cikin wannan wani. Haba Hanifa. Ai ke ce ke kyakkyawa ce. Kuma ke ƙarshe ce. Ai kin san Safina Zingaro da Madubala? Wa'annan kuma ai ko nan mun haɗu da su a Maidile. Ya? A Indiya fa suke. Ai ina nufin can a Indiya ma akwai wani unguwa haka. Baba. Isa yawwa ina gaje. Baka yi ba. Isa. Baba. Iya gida. Alhamdulillah. Madalla. Allah duk annabi Isa na san dai abin da ka bashi nan ne duk Allah ya haƙuri. In na samu wallahi zan kama. Magana bashi ka bai shi na ban ma halan malak. Allah Isa. Allah. Madalla. Wallahi. Madalla Isa. Na gode. Kai ma nan zuwa gurin sa ne? Wallahi. Ai ba wani abu ai. Ai ya ka. Allah na to menene? Gaskiya ne. Ku ci gaba da hira. Dad? Ai. Is coming? To. Is come back. Yanzu tun da kaga dad, my dad is come. To, ina so in ɗan tattaka maka saboda akwai magana da nake so ni da shi. Ba na so ya sake fita ba. An dai kika ji an ce I love you. Allah ni I love you. Wace kadai ce. Ni I love you mata biyu. Ai wala wannan tsari ai. To ai ina gaba da garin da kai kadai ne kake jin. Ai tunda haka riga ka san fasara I love you ya akai ma ka gane mata biyu. Wallahi. Ai inda kike ji a ce I love you. Biyu din da aka ce ai. Gaskiya ne I love you yana nufin. Sai sa ni fa ana so a ce min I love you saboda yana nufin kenan. Ai duk wanda ya ce miki I love you